Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake shigowa wannan tasha ta Alhassan ICT Online. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin abin da ya kawo mu. A yau dai za mu yi magana ne akan yadda ake zuƙo network idan waya babu network. Wato idan aka kunna data na waya sai wato ga datan a kunne amma kuma wayan bai aiki da data saboda network ya yi kaɗan, ko kuma datan mutum ne ya ƙare ko yaya ne. To akwai yadda ake yi. Na farko dai, idan mutum ya fara gani datansa a kunne kuma message ba sa shigowa, kamar misali ya shiga WhatsApp sai message ba sa shigowa, ko kuma ya shiga Facebook ne ya san yana da data, ko kuma yaya ne ma dai network babu a wayanka. Na farko abin da za ka fara yi, ka fita wayanka ka shiga wurin call, sai ka fara duba data. In MTN kake amfani da shi, ga yadda nan za ka duba *131*4#. idan ka danna wannan, general data ne zai duba maka kowane data da yake wayanka. Ni ban son duba nawa yanzu. Idan kana da wannan damuwa sai ka duba naka da wannan code da na danna yanzu na waɗannan code ɗin, sai ku duba da shi. Idan shi ne abu na farko da za ka fara yi idan ka samu matsala da network na wayanka. Idan ka ga baka da data, to shi kenan. Indai ka danna wannan code ɗin ka ga baka da data, to babu data ne. So idan kuma ka duba ka ga kana da data amma still wayanka ko wayanki na raina network, ko da 4G ne, akwai lokacin da shi ma yake yin wannan matsalar. Na sha samun irin wannan matsalar ne ma, shi yasa na ce bari yi bidiyo akan wannan matsala. So idan ka gama da duba datan ka ga data akwai, sai ka ja labulen wayanka kamar yadda na janawa haka. Za ka duba nan wurin inda aka nuna alaman flight mode gashi nan a sama, ko ma dai ba irin wayana bane, inda dai ka ga alaman jirgi ko kika ga alaman jirgi, wato flight mode kenan, wannan na saman. To a wurin ne za ku je za ku sa wayan a flight mode kamar haka. Za a sa shi kamar yadda na sa nawa hakan nan. Idan kuka sa shi a flight mode kamar haka, sai ku cire shi immediately, ba sai ya jima ba. To wannan din zai sa network na waya ya ɗauke. Idan network na waya ya ɗauke kuma, da zaran ka sake cire flight mode din, in network zai zo ne da ƙarfi sosai. Wani lokacin idan mutum na downloading na wani abu a internet, za ka kalla downloading ɗinka ya kafe bayan kuma kana da data. So wannan matsala idan ta faru, za ka iya sa wayanka a flight mode ka cire. To network din yana zuwa da ƙarfi. Is the same thing as kamar ka kashe wayan ne ka kunna, so network zai zo da ƙarfi. ina ga wannan dan takaitaccen bayanin da ya isa ya gyara wannan matsala na ɗaukewar network, wanda yana faruwa ko ta ina. Kamar a YouTube, mutum yana cikin kallo sai ya kalla bidiyo ya tsaya saboda network na waya ya yi kaɗan. So wannan damuwan da, in Allah da wannan process idan mutum ya bi, zai samu ya gyara matsalarsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyon. Kuma idan kuka danna subscribe, kuka danna alaman ƙararrawa, duk lokacin da na ɗaura bidiyo sabo, ba sai kun shiga cikin YouTube ba, za ku kalle shi a sama a daidai nan wurin kamar yadda nake ja hakan nan, za ku kalle shi a wurin. Kuma ku danna mana sharing da Allah, saboda sakon ya isa inda ba mu yi zaton zai isa ba. Na gode sosai. Thank you.